muka je kan muje an tanade mu an san mun saba abin ya zame mana jiki yanzu mu jama'ar Kano jama'ar Abba mu ba ruwan mu da inda muka je nama ne da abubuwa iri na cin daɗi a gidan gwamnatin ma na gwamnati muke zuwa Musa Kano ne yake ɗaukan mu ya kai mu gidan gwamnati ka san dan gwamna ne da yi da siya ya hoto ai dukkan din su da kana nufin a gidan gwamna ma kuna cin daɗi kenan ya gidan da gama haka muke yanzu albishirin da zai yi mutanen Kano ma guda ɗaya ne sirri ne amma zan bayyanar za ka faɗa ya ɗauki alƙawarin kawo wasu kaji da zai yi Kano masu sayar da doya da kwai da masu indomi kajin za a kawo a rarraba musu mai soya shayi mai dafa shayi ne sai ya saka kazar a ƙarƙashin teburinsa yayin da ka zo ka ce soya ma kwai biyu yana kwankwasa kan kazar sau biyu sai ta kwai soya maka haka masu zuwa su sai ɗanye su ma da ka zo ka ce kana son kwai uku in aka kwankwasa kanta ka sau uku sai amma ta kwai a baka sai ka yi tafiyar ka daga cikin jin daɗi ita kazar mai gidan gwamna ne zai kawo kenan za a yi oda su suna tafi to shi kenan Allah ya kawo su lafiya suna mutuwa